tsare yaran arewa bai dace ba, azabtar da su ba a yi adalci ba. Take haƙƙi na ɗan adam a arewa, abin da ake ƙasar mu bai dace ba. An kame yara an kulle su na tsawon wasu lokuta kamar ba mai su. An kasa a kai su kotu ai belin su, kamar dokar kasa ba ta yi shashin ba. Wasu na can lafiyar su ta tafi kenan, wasu ko har sun mace a yau ba sa nan. Wasu na kan gargara a ce shi kenan, ko da kowa ya yi shiru ba zan kyale ba. Ban ce kamu gare su laifi ne ba, amma laifin a duba wanne babba. Shi mai laifi yana da haƙi babba, in aka tauye masa ba a yi adalci ba. Haƙurin mu arewa gashi an raina mu, dama can ga kisa cikin shashinmu da ta'addanci rashin tsaro a yankinmu. Allah dai ya isan mu ba mu yafe ba, mu fito kowa ya nuna bacin ransa, mai mulki ko kwatallakawa sassa. Duk mai iko ya nuna tasirinsa, domin ceto arewa ba aibu ba. Yan boko na muku rubutu sosai, alƙalai sai ku kare dukkan rasai. Wasu sai magana da baki sama da karsai, ni dai waka nake ba zan boye ba. Haƙƙi sai da ya baki an tauye shi, amma a gwada shi zahiri yau ba shi. Alƙali ya yi zaman gida ya ƙoshi, sarrai in ya saka ba a dace ba. Wannan ita ce ƙasar musannan gamu, a cikin ta muke a yau ina kuma zamu. Kullum ga damuwa tana iske mu, kafin mu fice a wata ga wata duba. Wallahi muna kira a yau gyarawa, sannan a kula da gaske ai dubawa. Ya kuli da ku zama amfanarwa, wannan kalubale ba ma kyale ba. A dake mu a ce karmiyo kokawa, in mun koka a kasarar rasarwa. Hawayenmu yana ta zuba kuma ba mai sharewa, Allah mun tuba jallayo dubawa. Tijani Gandu